Stair 1 wato matattakalar koyon karatun Turanci ta ɗaya, kuma za mu fara wannan matattakala ta koyon karatun Turanci da ɗauko wasila. Da yake a cikin alphabet na Turanci wasila guda 5 ne, amma a combination ɗinsu sun kai guda 19, kuma kowanne a ƙarƙashinsa akwai wato ainihin wasu wasilan wanda a zahiri ga abin da mutum yake gani, amma a yadda za a karanta ko kuma a yadda yake fitowa a cikin magana ta Turanci ba a yadda ake ganinsa ba ne. Wannan shi yana daga cikin abin da ya bambanta Turanci da sauran yarurruka, wanda in mutum bai gane ba zai je ya ta wato ainihin abin da bai kamata ba, ko ya ga abin da yake a rubuce ya karanta shi ba a yadda ake faɗarsa ba a cikin speech interaction na masu magana da Turanci. To yanzu za mu fara ne da wasalin I kamar yadda aka gan shi, in dai aka gan shi na sa a haka ina nufin wasali ne a matsayin wasalin I. Kuma zan fara ne da matakin farko na words contain letter I, wato ainihin kalmomin da suke ɗauke da harafin I a matsayin wasali a cikinsu. I, amma I ce a cikin letters a matsayin alphabet a wurin spelling, amma E ce a wurin pronunciation wato a wurin magana. To sai mutum ya fara gane wannan a matakin farko sannan zai iya cimma nasarar ya karanta. In an rubuta, wani ya rubuta ya iya karanta daidai, shi ma in ya rubuta ya rubuta don a karanta daidai. To ga shi nan, kuma duk kalmomin inda wasalin E ɗin yake, wasalin E, I tana zuwa ne a matsayin wasalin E a sautin E, ma'ana sautin E ce. Ga shi nan na jajja masa layi a ƙarƙashin daidai wasalin. Kamar kalmar pig, sai ill, it, trick, win, sheep, bit, him, twin, miss, sin, give, king, witch, river, winter, listen, prison, picnic, bin, pill, chip, still, rich, live, kiss, ring, bill, wish, sister, middle, little, mirror, killer, children, mineral, instinct, difficult, criticism,